Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da Sakataren Tsaro Lloyd Austin dukkansu sun jaddada cewa Amurka za ta mayar da martani idan yakin ya fantsama kuma aka farwa jami'anta ko kuma sojoji. Amurka na da ikon kare kanta, a cewar Mr. Austin a ranar Lahadi, kuma ba za ta yi jinkirin ɗaukar matakin da ya dace ba. Mr. Jones ya yarda cewa akwai hatsari idan yaƙi ya ci gaba da faɗaɗa, sai dai ya yi imanin cewa matakin Amurka na yin gargaɗi yana ƙara barazana ga Iran da maƙarabanta. Ya ce idan Hezbollah ta shiga yaƙin daga arewacin Isra'ila, akwai yiwuwar za su gamu da martani mai tsanani. Ya bayyana cewa a baya sojojin Amurka a yankin sun fuskanci hare-haren nan da can daga ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran. Isra'ila ba ta neman taimakon soji na kai tsaye a yakinta da Hamas. Danny Oberg, farfesan tarihin soji a Jami'ar Hebrew a Jerusalem, ya bayyana cewa dokokin sojojin Isra'ila sun bayyana cewa ya kamata su iya kare kansu da kansu. Ziyarar da Shugaba Biden ya kai Isra'ila a wannan makon ta nuna cewa goyon bayan da Amurka za ta baiwa Isra'ila yana da wani sharaɗi. Yana son Isra'ila ta ba da damar shigar da agaji zuwa yankin Gaza, kuma baya son ganin Isra'ila ta mamaye tare da yin zaman dirshan a zirin Gaza. Ya gaya wa shirin gidan talabijin na CBS cewa yin hakan zai zama babban kuskure tallafin Amurka kuma yana iya zama ƙayyadajje. Jacob Katz, wani manazarci a fannin soji kuma mawallafi a jaridar Jerusalem Post, ya yi imani cewa goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila zai fuskanci matsin lamba da zarar aka fara aikin soji a zirin Gaza, sannan kuma fararen hula da ake kashewa suka riƙa ƙaruwa. Ya yi imanin tallafi na iya yin ƙasa cikin makonni. Ba na ganin Isra'ila za ta samu ƙarin dama daga Amurka ko kuma duniya don kai hare-hare ta ƙasa wanda zai ɗauki tsawon lokaci, inji shi. A fili dai, Amurka na fatan goyon bayan soji da take baiwa Isra'ila da haɗin gwiwar ta na soji a yankin zai isa ya hana yaɗuwar rikicin. Akwai 'yan misalan yadda Amurka ke shiga tsakani kai tsaye a madadin Isra'ila. Aikawa Isra'ila da makamai da Amurka ta yi don kare kanta daga hare-haren makamai masu linzami na Iraki gabanin mamayewar da ta yi a yankin Gulf na 1991 ba kasafai ba ne. Amurka ta baiwa Isra'ila taimako da kuma agaji na kuɗi da kuma kayan makamai na yaƙi. Yanzu haka Amurka ta jibge makamanta tare da sojoji don kaiwa Isra'ila agaji na musamman. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana cewa Amurka za ta mayar da martani idan yaƙin ya fantsama kuma aka farwa jami'anta ko kuma sojojinta. Amurka na da ikon kare kanta, a cewar Mr. Austin a ranar Lahadi, kuma ba za ta yi yunƙurin ɗaukar matakin da ya dace ba. Mr. Jones ya bayar da cewa akwai hatsari idan yaƙin ya ci gaba da faɗaɗa, sai dai ya yi imanin cewa matakin Amurka na yin gargaɗi yana ƙara barazana ga Iran da maƙarabanta. Ya ce idan Hezbollah ta shiga yaƙin daga arewacin Isra'ila, akwai yiwuwar za su gamu da martani mai tsanani. Ya bayyana cewa a baya-bayan nan sojojin Amurka sun yaƙi yunƙurin fuskantar hare-hare nan da can daga ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran. Isra'ila ba ta neman taimakon soji na kai tsaye a yaƙinta da Hamas. Danny Oberg, farfesan tarihin soji a Jami'ar Hebrew a Jerusalem, ya bayyana cewa dokokin sojin Isra'ila sun bayyana cewa ya kamata su iya kare kansu da kansu.
Ziyarar da shugaba Biden ya kai a Isra'ila wannan babbar ziyara ce kuma ta tabbatar da wa Isra'ila cewa Amurka tana goyon bayanta 100%, kuma za ta baiwa Isra'ila, yana da wani sharaɗi, yana son Isra'ila ta ba da damar shigar da agaji zuwa yankin Gaza, kuma baya son ganin Isra'ila ta mamaye tare da yin zaman dirshan a zirin Gaza. Ya kuma tabbatar musu da cewa 'yan agaji za su shiga idan har suna neman taimako a wurinsu. Ya gaya wa shirin gidan talabijin na CBS cewa yin hakan zai zama babban kuskure tallafin Amurka kuma yana iya zama ƙayyadajje.